ba mai raba hanta da jini, hanta da jini. Hakan ya bata maka ko? To yanzu ma kenan da kawai ganin su kai sun wuce ita da wani baka tabbatar da tana son shi ko ba ta son shi ba. Ka kamanta yadda zaka ji idan har ka ji an ɗaura aurenta da wani, kuma ina mai tabbatar maka matukar baka je ka same ta ba hakan sai ta fara a kanka. To ai dai ka san ba zaman jiran ka zan ba. In ka gama soyayyar ta ka same ni a masallaci. La ilaha illallah. Inna lillahi. To bin su zan yi? Kai. Ba zan iya ba. Amma in tabbas abin da nake tunani hakan, to tabbas zuciya ta buga za ta. Ina ba za su sabu ba, zuciyar Hanan ta wace ni kadai. Babu san da zai shiga zuciyar Hanan sai nawa. Kina ji? Ya kamata a ce kin tsaya kin saurari abin da zan gaya miki. Kin ji? Da kin san da nake miki, da ba za ki tsaya ina miki magana kuma ki yi shiru ba. Dan Allah ki daure ki tsaya ki saurare ni. Kin ji? Dan san da kike wa Annabi Muhammadu ki tsaya ki saurare ni. Dan san ka da Annabin Rahama ka rabu da ni. Na ce maka ba na son ka. Ba na son ka, ba na son ka. Ko ka taba ganin inda aka yi so dole? Ha'a. Wannan wata irin naciya ce. Hanan, da ina da ikon rakici sanki daga cikin zuciyata, da na yi ko dan na faranta miki. Amma ba zan iya ba, saboda zuciyata da taki kamar hanta da jini ne. Babu mai iya raba su sai Ubangijin da ya kaddara sanki a cikin zuciyata. Alhamdulillah. Na gode Allah da ya sa kasancewa shi yake kaddara so a cikin zuciyar dan Adam. Haka kuma shi yake wanzar da kiyayyarsa. Saboda haka ba na son ka. Ko baka san haka ba? Zuciyata ba za ta taɓa yarda da hakan ba. Domin abin da kike furtawa, ƙwayar idanki na ƙaryata hakan. Don haka, shawara mafi kyau, ki nutsu ki ba zuciyarki abin da take so. Ƙarya kake wallahi. Zuciyata ba za ta taɓa son ka ba. Ba ta son ka kuma ba za ta so ka ba. Har yanzu baki faɗa min abin da zai sa na gaskata cewa abin da kike faɗa gaskiya ne ba. To shikenan. Ka ci gaba da takura ne. Zan baka hujjar da za ta saka gamsu da haka. Da za ta baka mamaki. Sai an jima. Ya Allah, na gode maka da bata amshi soyayyarsa ba. Ya Allah, ina roƙonka da ka hana zuciya da karɓar son kowa idan ba ni ba.
Tabbas na yi mata adalci domin kowa zai so ta to ba zai taɓa santa ba kamar yadda nake santa. Haka kuma ba zai taɓa kula da ita ba kamar yadda nake kula da ita. Yar uwa, kin yi shiru baki ce komai ba. To me zan ce? Haba ke kuwa, ke fi ƙawarta ce, dole kina da rawar da zaki iya taka domin ta gane cewa ni masoyinta ne na gaskiya. Na san koda na ce ka haƙura da ita, ba za ka iya ba. Haka ita ma, koda na faɗa mata abin da ya shafi soyayya, ba za ta kula ni ba. Kaga kuwa dole na zuba wa sarautar Allah idanu. Duk da dai satan fahimta ba abu ne mai sauki ba. Zan gwada yin haka mu ga ko Allah zai sa ta karɓi soyayyarka. Domin a gaskiya da dukkan samarin da suka ce suna santa, ban taɓa ganin wanda ya kwanta min a rai kaman ka ba. Da gida ne niyan yi, amma bari in shiga in mata magana a kanka ko Allah zai sa mu dace. Ya Allah, ka kawo min mafita. Alfarman annabin rahama sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka kawo min mafita. Alfarman fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To na gode, Allah ya baki sa'a. To ni ma na gode. Bawan Allah lafiya? Lafiya. Amma kuma na ganka a ƙasa a zaune? Ka dalla malam ban sani ba. Ko kuma dole ne sai ka san damuwata? A'a ba dole bane ba, damuwar ka ce. To ware. Allah ya baka hakuri. Ba mai rabanta da jini. Anta da jini. dabara ba ta kai tsoho gona, dole sai an haɗa masa da kuɗi. Malam lafiya ka bin hanya da kafafuwa ya fi sauƙin ƙara hanya akan kai jira don samun abin hawa yayin da zuciya take son maso wani a nan ne inda zuciya take neman kyautata. Taraliya. Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi. Duk cikin ku na zo in ja miki kunne. Ya danna kanki a cikin tukunyan nan idan baki bar gidan nan ba. Ba macen da ta kai matsayin da zan yi soyayya da ita. To Ibrahim so hauka ne? Kun san kowa da irin salon soyayya. Akan me zaka mara min salele na? Saboda ya mare ki Isa na mare. Ina. Ka tafi ka bani wuri ba na son ganin ka. Taraliya. Shi kuma gashi ba wani kyau ba. Sai tarin muni. In ta san wata, ai ba ta san wata ba. To ina zaki je? Jihadi zan je. Jihadi akan me? Akan so. Wannan yakin duk akan son wa yake so. Salele. Salele kuma? Wallahi ba za ta yi ba. Wallahi sa nake kanki ina. Zuciya tana soyuwa ne kadai ga wanda yake kyautata mata, haka tana kuntuwa ne ga mai bata mata. Ke nake nema, ni kuma ke nake farauta. To ai ga fili ga mai doki. Kin ga ku kawai su kwace ta. Maldas Nigeria Limited suka dauki nauyin kawo muku wannan kaitatan shiri. Taraliya. Babu wacce ban gaya mata ba. To, Salele baya son ta. Ko da minti ɗaya. To menene wannan kin zo har cikin gida kin ce ma mutunci kina gaya magana na ba. Billahi azilla didi. Idan ba dan ba zuwa ɗaya zan miki wallahi sai dai ki waye gari ki tsince ki a garin asibiti. Tashin hankali, turka-turka da kuma bibiyar juna. Shin ana so ne ko kuma an kai baya ne? Taraliya. Dan Allah, ki daure ki so ni ko dan zuciya ta yi sanyi. Ai ko idan har ne kake jira na so ka, kamun zuciya ka ta sanyi. Wallahi ba za ta taɓa yin sanyi ba har abada. Ya fita hanyar yare ne kyale ta mana ga mata da yawa cikin gari.
na rantse da Allah Harira yau tsakanin da ke wani sai ya bar duniya. Wayyo Allah na shiga uku na lalace. Taraliya. To mallam sai aka yaya kuma. Oh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mashirin shirin mazaje kiru. Shi kuma saboda mahaukaci sai leƙa ido ya fada. Fatan can mahaukaci yaro ne kuma son ta yake yi. Mataimakin mai shiryawa Yahaya Sam. Salele. Wanda ya bada umarni Amin Arrahus 747. Wannan kaitaccen shiri zai rika zo muku ne a tashar mu ta Hausa 5 TV duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Zina. Ba ne ma ka shiri kaka kada zuwa kofar gidan nan ba? Wato kiss ma za ka yi mata kenan. Ko aboki dan Allah mu je ka dan raka ni nan bayan nan mu je mu dawo. So, gaskiya kai haƙuri. Dan yanzu wannan fitowar da ka ga na yi. Zuwa zan yi majalisa in kafa in tsare. Ka san lokacin tasowar mutuniyar yayi. Lallai aiki ya ga maza. Abu ɗaya za ka nuna mun ka nuna mun ka isa. Ka cire soyayya ta daga cikin zuciyarka. To ina mai sanar da kai. Tabbas za ga sammaci. Not only in the sport arena you can show your muscles and breathe the powerful of love. The stingy men brought a lady to the dungeon of days, while the other men were at rot and sent their love to the dissolution of smoke. Hanta da jini. Ai kai din ne na ga duk halin da zan shiga sai ka fahimta ba ta da na san maka ba. Wanda abinka kwana tare, wuni tare. Wasa ne? Na san ba wasa bane. Amma duk da haka saurin fahimtar abin da ke damun mutum. Amma na kasa jura halin da zuciyata ta shiga ne. Tun daga ranar da na tozali da kyakkyawar fuskarki. Domin gaba ɗaya susucewa na yi. Zuciyata na gaya min babu wata kyakkyawan mace a duniyar nan sai ke. Ba kya jin magana da take faɗa mu. An faɗa maka kai abin da za ka yi. Passion, diaries, repaint and remorse. Hanta da jini. In the independent of love, there is no destiny, but the massacre conquer all over the world. Hanta da jini. Na gode da soyayya da kake nuna. Amma ina mai yau haƙuri. Kasancewar ba soyayya bace a gabana. Wannan ya zama kai na ƙarshe da zaka tunka da muhimmancin rayuwa. Murmushi na ga kana yi kuma sai na juya in ga wanda kake wa murmushin sai na ga ban ga kowa ba. Amma kai dai Allah ya maka wannan sa'iran naka. Kai kanka ka san ka faɗi abin da ka faɗi ne kawai ƙarya kake soyayyar baki ce kawai bata kai zuci ba. Amma batun soyayya bayan iyayenka babu wanda ya kai sa. Ta yaya zan iya tabbatar da hakan bayan ga ka ga ta can kuma ka kasa zuwa ka zayyana mata sirrin da ke cikin zuciya. To shikenan idan na je za ka tabbatar da cewa ina son ta. Hanta da jini. Executive producer Maldaz Nigeria Limited. Producer Mazaje Kiru and directed by Amin Arrahus 747. Abdul ka so duba ne? Idan har ka sanar mata ta aminta ka ga da zuciyarta da taka sun zama kamar hanta da jini. To ai kai din ne na ga kana saurin fahimtar halin da nake ciki ko da ban sanar maka ba. Idan har ka san haka me yasa baka son fuskantar ta ka sanar mata abin da ke cikin ranka? Tabbas san da nake ba zai taba amfani da ni ba. Dakata. This movie will be released on our YouTube channel. Subscribe on our channel Hausa 5 TV. Time 7:30 p.m. Hanta da jini. Ina so na sanar da ita amma sai dai Zuciyata ba za ta taɓa son ka ba. Hanta da jini.